أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وانا آية جزام كرنتاوى إتجي تقواتو ميارك أن كان دماتا إنجي domin a lokacin jahiliya ba a ba yara da mata ba a ba su gado kamar da yadda kasan hallau wasu suna nan kan jahiliya a ce wai duk abin da aka raba na gado in dai akwai gona banda mace ƙarya ne ko da uwa mangurguda ta yi saura sai a raba ta a bata nata sai a ce mace ba ta zuwa yaƙi haka namiji ma ɗan yaro ne yake abin nan dalilin haka sai a hana mai gado gaba ɗaya. Allah ya ce lil rijal yana ga maza nasibun rabo min matar kal walidai abinda ma'aifin ne guda biyu suka mutu suka bari wala aqrabun haka kuma makusanta in ma ta hanyar gado na uwa da uba ko a ce babu su babu kaka ta gado wajen ɗan uwa duk da matan da mazan suna da haka walin nisa matan ma nasibin suna da rabo min matar kal walidani ga abinda ma'aihin ne guda biyu suka mutu suka bari wala aqrabun da makusanta min ma qalla min biyyad ko abin yayi karamci daidai da allura ne auka su kuma duk yadda abin yayi wa koda miliyar nan mace tana da rabo dole a bata nasiban wannan rabo ne mafaruda wanda yake dole a yaka babu yadda za a yi siya a gani amma yan kwada lafami sun ce yancin mata suke kwato idan mutum ya mutu ya bar uwa da uba yanzu ga matarka da iya in dai ba takarda kan rubuta ba kan ce a ba uwarka da ubanka gado ba a ba su yanzu macen da iya su adda abin su wai kuma yanci ne kenan uwar da ta aihi mutum ita ba mace ba ce gagama ba kenan ita ba ta da yanci ita wagga da an mata ka ita adda yanci uwa an maida ta envelope tun can ka san turawa sun maida uwa da uba envelope in ma dattur ya tsuwa sai a kai shi wurin gidan tsohi sai a ta can ai garin suka ce musulmi sun yi su garaji da gidanka da komai naka an kai kawai ka bata wa mutane tsari an kai ka can an kuri yanzu mai zuwa ya kai uban shi ko uwa ta gidan tsohi ya hana ta shakatawa a waje yanzu shi ya san tsari saboda Allah kenan wannan nasiban rabo ne mafaruda wanda yake na wajibi dole ne haka za a yi to yana yiwa waɗansu su zo makusanci zumunta da Allah ya ce wala aqrabu to ba su da gado shine Allah ya ce wa iza hadara alqismata idan suka halarta wurin rabo ulul qurba makusanta zumunci waliyatama da marayu wal masakin da talakawa farzuku min sai ku ba su wani abu daga ciki
kasa yanzu wai mutane suna wayo gine su mallan uwa mata ta mutu da uban ko uban mu na ya mutu wai da mangado kakani wai da telefon fa kenan su su zo ku ce to mallan ya ce kaza ku zo mu raba haka in tsakanin kuma alhali ba a raban gado haka dole a zo da malamai kuma ga ƴan uwa kowa ai gabgare shi wannan shine to nan za a raban gado a ce to jama'a ƴan uwa sai a gaya musu san talaka wanda aka san suna tare da kuma uban wanda yau ya mutu shike taimaka musu a ce to yau zamu raban gado duk a halarku to waɗanda suka zo din nan sai a ɗibi wani abu da marayu sai a ce to gidan wani ya bar marayu baban shi ya abun nan babu ƙarfi to mu an bar mana dukiya mai yawa sai a ɗiba cika a ba waɗannan marayu da muke son zumunci da kumi an gane ko farzuku minu sai ku dan musu daga ciki wa qulu lahum qawlan ma'rufa ku gaya musu magana wanda take mai kyau wanda shari'a ta sani to ku hakuri mun san inda kyautar baba ce ta yi haka amma dukiyar marayu ce kun ga su ma kankana ne kafin su gidan ba a san yadda arziki yake ba kun san arziki kamar tsotsu ne me dalilin haka ku hakuri to wani in yace Allah ya sa albarka sai Allah ya sa albarka Ibnu Abbas yace wannan aya tana nan tabbace kai shi in za a raban gado ya kamata a yi wannan وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا سجد صوروا وليخشى سجد صوروا الذين ودن لكي ربون قادوا دا أتي لو تركوا من خلفهم ذرية دا أتي سنبر ذرية ضعافا ميروني يارك أنك أنا ها؟ سنتي سنبر سر أي خافوا عليهم سنة جمس أولا توزر تسكو كينا إنزا سنة بانقادوا كتوكا كمان إيان كالي درايو كذا كربا مصغادوا كيزا كتفيا kan kai abin da zai lalatar da wannan duki falyattaqullah suji tsoron Allah cikin sha'anin rabon gado shi sa kaga ba duk mutum ne ga zaka karkatar waye rabon gado din ja ka hinka je rabon gado to da mi da mi aka bari ya ne duka abin da ke son bincike ka rigin ka bincike yanzu in ka zo ga ka'idar da za a wani an gane ko domin rabon gado wani ilimi ne na daban wanda ya kamata a ce an keɓance waɗansu ƙwararrun mutane sun zo sun yi wannan ilimi na musamman mun lura ko in an san wani yana da ƙarfin abun nan har da abun nan to sai a keɓance shi ya yiwu wannan ilimi domin farkon abun da za a rasa shi ne cikin ilimi yawanci saka yanzu ga shi ai malamai da yawa suna wa'azi amma in ka ce raba gado ina ba ma ce wani sai ya jami a yiwu madina ma yiwu mun zo raba gado kirara wasu kawo shi zabun nan tare da mutum ya yi jami'a shi ke shi yanzu kurarren ya raba na ce ga wuri nan ya buga wallahi mun hawa gado ya kasa rabo yaje dawo waɗanda sun zo zunkun da abin ga yin cike kai wa mutane Allah mura ma urba shirin abin buga ni ce macen ta tayi lissafi ta ce mallan kan ma bi dai abin su zo ba ni ce to gado kenan tace shike ne ce wallahi shike ne tunda wasu suka ba ta wani lokaci kai dole shi da ban gado sai ka zo gaban mallan ta ayinin su iziya din sai ka karanta su risala kai dole ko annasi na alqur'ani zamuna ga ayoyi in baka karance su ga malami to kanka za ka kawai zakai mun lura ko tabarga za ka kawai zakai kenan tarjuma ka dauki wata tarjuma ta faransai ko ta hausa wanda abubakar kuma yi ba ka iya raba gado haka ne iske yan tasiri an kawo ga ayar gado kuma da su sun tai an buga sun yi kwanaki ni zo nace kai ba ku iya nace wallahi nace kai da abun nace ba ku iya suka bushe da dariya nace wallahi ba ku iya nace gado bai rubo sai kun dawo ga kallitai kashi wal yaqulu qawlan sadida su gai magana wanda take mai kyau wanda ta dace domin duk mutum bai son ya mutu ya bar iyansa su tosar ta kaga sa'ad ibn abi waqas a lokacin da rashin lafiya ya kammai to ka san wani rashin lafiya in ya kammai sai ka ɗebe tsammani
sai ce ya manzon Allah yaya ka gani ma abuci dukiya ne yanzu ina iya in raba dukiya ta kashi uku tunda iya guda gari ne mace in aje ɗayan dubbi din in yi sadaka da su annabi ya ce masu yawa ce kashi biyu cikin uku mai yawa ne ya ce rabi ba annabi ya ce la ya ce rabin ma mai yawa ya ce to daga kashi ɗaya daga cikin uku ya ce shi ma wasulus kasirun shi ma mai yawa ya ce ka mutu ka bar ɗiyanka mawadata shi ya fi ka bar su talakawa su zo suna roƙon mutane wani ba mu ce ɗiyan marigayi ne ba mu abincin gidanmu ya ƙare ku taimaka mana to ƙara ka bar ɗiyanka cikin wadata da matanka wannan shi ya fi ina yi wa Allah ya baka rayuwa nan gaba har waɗansu mutane su cutu da kansu su amfani to bayansa sai da ya yi diya guda tara bai mutu kuma Sa'ad bin Abi Waqqas sai da musulmai suka yi amfani da dukiyarsa amfani mai yawa lokacin kuma yasa duke ya yi jihadi kafirai sun ka tuzarta to wannan ke sai Allah ya ce innal ladina lillahi waɗannan ya aƙuluna da ke cin amwalal yatama dukiyar maraya zulman ta hanyar zalunci ba Allah ya hana wala ta aƙulu fa israfan wa bidarin ba an yi rukakun ci dukiyar maraya ta hanyar ƙanna da gaugawa kafin su girma to in baka jiya ba ya ce innama a bin sani ya aƙuluna suna ci ne fi buɗunihin cikin cikakkansu na rahota dan batanci ma mutum ka taushe dukiyar marayu wai ka zo ka gina masallaci banda shi har ka zo wai ka gayyato malamai su zo su yi wa aziwai kai kai abin nan ina jahannama ka ci gaji ko gudan ka abakar ɗauko ka aje na cikin Nijar jahannama ka ci ha ai ma mutum nasiha kuma ya kiya wanda ya ci dukiyar marayu ina kai na gayyato malamai su yi wa aziwai aje an ce dukiyar marata ba su kayan su ka kiya kana ganin kai kana da wani abu Allah za ka yi ba wayo da masallacin da ka gina da malaman da ba su tukuɗe ma komi gaban Allah shi duk maganar da Allah ya ce mai ita zai shiga jahannama kamar a ce wailun kaza da irin waɗannan ayoyi matuƙar ba tu ba kai ba kan maida dukiyar mutane ko ka tuba wannan sai dole sai ka maida musu dukiyar su in ba haka nan ba hutacce wallahi hutacce sai ka ci Allah bai wansa ba in dai har Allah ya ce zai ma mutum kaza azaba da nau'in zunubi kaza kai kuma kace ba gabari kuma komi ta wurin kai ma sai Allah ya ma azaba Allah ya sa mu lura shi fida'u yana ciki ba fida'u yana ciki a ce yanzu a kawo dukiya muna da kushuri mu malamai kashi goma cikin kashi goma guda kenan in an bar miliyan goma sai a ce ta ku kawo guda yanzu ke daku yanzu ka san sai suka yi wayo sai suka ce mata sadaka tunda sadaka ne ba a ce babu sadaka ko fida'u asalin fida'u shi ne fansa kuma gaban Allah in Allah ya kawo to kai ka dan ka fashe shi ان الذين كفروا لو ان لهم ما في الارض جميعا ومثل ما او ليفتدوا به من سوء عذاب يوم القيامه ما تقبل منهم sai a ce sadaka kwana uku taji wai fira kenan yanzu wai shi ya dawo ye an hito shi da jahannama bayan sati guda kuma ya koma sai a ce kuma azo Allah ya kara ai ta 40 tunda bai shi ku kare shi can shahada to wannan hanya ce ta cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci in kana da bukata kamar yadda muka yi bayani kana talaka an sa ka ga abin da za a yanka ko kuma ba ka da shi a bi dishe shi ta hanyar rance gashi an ranta ma kaza lokaci kaza ka biya a sanya ma lokaci mun lura ko ta dadin rai sun yi wani abu nan su dan dauko dan wani abu kamar da aka ce in an zo rabo gado a baka ko kai wanda kai rabon gado dole ne haƙƙinka kai ma a baka banda haka babu hanyar da za ka rika ci dukiyar maraya ya an ce maraya wanda bai zan baligi ba ita mace tana nan zama maridi komi girman ta maridi ya ce komi girman ta maridi ya ce amma namiji da ya zan baligi ba maraya ba ne ko lura ko tunda yana yin auto makan shi gaji
ko kamar yaron da shi na sanye mai dukiya da zai kare ka. To inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wuta suke ci cikin cikakkansu. Muhammad bin Sirin wani yayi mawalki yana cin wuta, ya tambaye shi yace kai dan wuta na duke mura ta kashi ci kuma haka nan. Wasa yaslawna sahira, da sannu kuma za su koru da wuta mai tsananin kuna. Jama'a bai kamata a bar duke mura ya ba, ha? Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda, kanka kusanci dukiyar mara ba ce kusanta wadda take mafi kyau sai lokacin da karfin su yake. Ka gani ko karfin su ya kai hallo sai mun yi aiki da ayyuka da muka shige ajiya. Fa in anastu minhum rushdan, in kun ga shiriya kun hango sun shiri sai a ba su. Allah ya yi ya ku suna da karibi ka mutu dai ka bar annai da dayyanai. Ashe ai yon kono no yon wona inna bai da duke hakare diyan akai ko, amma yanzu in yana da dukiya sai su yo atacha su hana mu mata duk su kore mata, sai da in ka auri kabariki ko mun nan da auren kabariki yake da dadi kwarai abatiya a wallahi abatiya ba irin kauya wannan bane da an zo ku ko duke duk ko abun nan biyan mu na da abun nan kaji waga ne muke cewa mun tayar ku kabariki ce da nika waɗanda sun zo tunda daga ɗiyan sai abun nan uwa guda da ce uwa kuma ta yi kusan shekara kai waɗanda sun zo zago zago da abun gashin su in ka gan su kamar sahaban annabi. Amma dukkan zalunci ne suke abun nan. Sai na ce wanga gida ba, sai ta ce miliyan takwas abun gashin. Da na ga azalume ne sai ni kyale su, ya ce wa kazalikul wali ba aka zalimi na ba aka kwara ka dai si san metr fila a ce miliyan ta kasa san dai ka gane na ce to ku can gida na kauye ku dauka aji dan rabon su ne an ce ke ga wadanga ai kokari ki ba su na tsohon shike sai kashi shidda ne cikin shidda tana da abun nan kawai. Nace sallama su nace ba akwai kudi ba a tace akwai, nace dauko ba su tsohuwar ya shekara 90 da wani abu mi take da dukiya, nace suna da son su ce ka'ida ko ita in ta mutu tun daga shi kokin ta sun ba su da, nace yanzu in ta mutu su ga cinya ba ba su cewa Allah a wani dashi daga zalunci. Mutane dukiya da yadda ka sanya mutane kamar karmuka sun samu doshi babu ruwan su. Allah ya kiyaye shi sa jiya muka ce kanka yadda ka mutu diyan ka musu girma ba ko ba haka ba. Allah ya kai roƙon Allah ne in kana da arziki diyan ka su girma su san abin nan kuma sai ka nuna musu diyan ka ne ka nuna musu ka'ida gashi kaza ne kaza ne mun lura ko dan da yawa waɗansu da kake ɗaukowa ka sa dan ta yi daɗi ko ba haka ba. To in baka yi annabi su za su yi ma zagon ƙasa, su za su yi ma zagon ƙasa ka san in kuɗi sun kai inda suka kai ƴan abokanin ma naka da kanta su duk wace kake da su wani ko sai ya bi isabin abokai mayyan masu kuɗi to su ma in ba su yi annabi ba da sun san sirrin ka zagon ƙasa suke. Eh haka akai ma wani mai kuɗi da ya ga uwar gari ɗan shi yayi karatu hafizi ne kuma yayi boko yanzu duk sai ya kore waɗancan ya ce ta tun da rayuwa ta gashi an yi min zagon ƙasa a kare ne kaji duk ya kore mutanen banza sai Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakri mislu hazzi al-unsayayn فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما يوصيكم الله ألا ينعمرتك في أولادكم تكن شأن يمكرك كي متوا كبري إذا متن يموت يا بردية uwa ce ta mutu ta bar iya maza da mata uba ne ya mutu ya bar iya maza da mata lizzakari yana ga namiji mislu hazir unsayin rabo mace in mata nawa ne rabo ɗaiɗai za a yi masu mazan suna da ɗaiɗai fa in kunna nisa'an in mata ne aka bari zalla mutum Allah bai bashi da namiji ba fauka sanatani daga biyu abun da yi sama an gane ko da kaje an ce fauka sanatani aya ta karshe in za ta gwada ma daga biyu ake nufi to fala kunna sulusa suna da cikin kashi uku suna da biyu matar ka na abun da ma'ayin ya bai wa in kanat wahidatan in kuma mace ɗaya ce ya bari ita ɗaya ce ya samu cikin duniya ba da namiji fala halisi tana da rabin dukiya da ya mutu sai ya bar iya ga uwa tai ga uba nai wali abawaihi uwa da uba da ya bari tare da wagga iya tashi li kulli wahidin minhum as-sulus ko wani yana cikin kashi shida yana da daya kenan za a raba ka dukiya kashi shida iya ta dauki kashi uku uwa ta dauki kashi daya uba ya dauki kashi daya kashi daya da ya rage uban adda karin gado sai ya dauki kaga yanzu ya zama tsakanin ma uwa da uba da zakari musu da hazzubin sai Allah ya samu lura an gane ko min ma taraka da abun da shi ma ayin ya bari in kana lahu walad in ya zama yana da da an gane ko fa in lam yakul lahu waladun in babu da yanzu ya mutu babu ɗa babu ƙane babu wa warithuhu masu gadon su abawahu shine uwa da uba fali ummihi sulus nan sai a kasa dukiya kashi uku uwa sai ta ɗauki ɗaya uba ya ɗauki kashi biyu kaga ya zama hallo babu ɗa li zakari mislu hazzul unsiyyi sai yanzu hajabun naqal kasa akwai hajjibul iska wanda in akwai wani wani bai gado in akwai wani wani ya kamata ya samu kaza amma ya jiratar da shi ya kai shi kaza to nan fa in kana da ikhwatu wanga da ya mutu in yana da wa ko kani ko ɗan uwa fali ummihi sulus yanzu uwarsa nan ya kamata ta samu cikin kashi uku ta samu ɗaya yanzu sai an kai dukiyar kashi shida sai ta ɗauki ɗaya dalilin ƴan uwan nan su suka hala mata sulusi mun lura ko tare da kuma ƴan uwan ba su gado duk kashi biyar din na uban ne muna lura ko min ba alfasiyatin bayan wasiya kai ba ka diba abun gani ko bayan wasiya audain biha ko wanda ya wasanci da ita audain nan wasiya shine ba za su iya sulhu shi dukiya ba in na mutu wa da bai da kaza cikin gado nan a bashi kaza a bashi kaza sai ka rubuta ka aje mun gane ko a ba uku waɗanda audain ko bashi amma bashi ake rige fiddawa kafin wasanci ba na dan ta ci ne ba domin nafsin mu'min mu'allaqatun bi dayni hatta yuqda an domin bashi din nan ba nashi bane dukiyar mutane ce kenan bai kamata kuma akwai dukiyar mutane a ce al'ibe wani abu na wasanci a bada ko da sun sai dole sun an fitta wannan bashi yadda ka san in ana biyar ka bashi kamar na miliyon ana kana da miliyon 20 19 duk bashi ne ɗaya ne naka ɗaya din nan zaka fitta ma zaka duk wannan 19 ba za ka yi sai shi
kai kuma din kana biya wa kai hallo wanda aka hannu ka shi kake fidda ma zakka wancan sai raddi yazo ka fidda zakka ba ka ta to bari in fidda hada bashi aba'ukum ubanninku da Allah ya raba ya basu wannan wa abna'ukum da ya'yanku la tadaruna sani ba ayyuhu daga cikin su aqrabu lakum naf'a wanda dukiyar su da aka bar mai take mafi kusanta amfani saboda zai aiki abu da mun lura ko eh yanzu da wani da ana bari abin gashi ce gashi nayi masallaci domin babana ya musu dukatul jariya ko ba haka ba yayi wannan abu ka gani ko kuma ubani dana ya tiya bar gano babu da abin nan kai gashi da sunan dana ne ku sani eh faridatan min Allah kuma wajibi ne haka za a yi daga Allah duk abin da inda duk rabon gadon da akai ba haka ba Allah ba ya so eh nan yan kudu lafami shedani kawai inna Allah kuma lalle Allah kana ya kasance alimin masani kenan kanka mai gudu ba kai ajahili Allah shi da yace haka ya sani da yace a ba mace daya namiji a bashi Allah ya san abin da ya sai haka na farko dai ba su da sam an ka dauko an ka ba su na biyu musulunci bai wace mata mace ba ta ciyar da namiji mun lura ko in kana ma da kanne ko yalle wajibi ne kai ka ciyar da su din ba su da maza mun lura ko in akwai ubansu wajibi ne ya ciyar da su sai lokacin da suka je ga hannun namiji in suka tashi aure sadaki ba su ake ko ba haka ba kawo musu ake yi shi sa kaga mata waɗansu na kauye sai su yi abun nan sai in za a kawo sadaki da abun ga kinna ake kawo shi kenan sai tai taya mun lura ko eh kenan ka fita duk da kuɗin ta kuma in wani abu ya tashi problem ai kanan ta ko wanda take biya ko ba haka ba kaga shi abu kenan ya kamata yanzu a bashi dukiya wanda yake ya jujjuya kuma namiji shi ke zuwa ya jujjuya sana'a kaga ya kamata kenan a ce ya samu jari wanda zai kare yin sana'a ya abu na dukiyar ta haɓaka amma sai kaga jari ya ce in ba ba shi daidai da wannan shi kenan inna Allah lillahi Allah kana ya kasance aliman masani hakima kuma Allah guri ne baka san hikimar da Allah ya ce ai haka ka bar mu Allah kayan sa wannan sai mu tsaya nan yana yi gure mu tashi shi kuma Allah ko sai a mai ta mu shi a alhamdulillah rabbil alamin kuma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhabannar subhanahu wa ta'ala rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin rabbil alamin kuma ga sha'anin dukiya duka sai Allah ya ɗebe hannun mu shi da